Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau sabon bidiyon namu ya waiwaya zuwa ga matan da suka fi kyawu a cikin wannan shekara ta 2025. Lallai ya kamata a kasance da mu a cikin wannan bidiyo tun da farko zuwa ƙarshe domin ganin yadda abubuwan ke wakana. Lallai wa'annan su ne jaruman da aka tantance wanda ita kanta masana'antar Kano ɗin ta ware sunayensu kamar yadda ta bayyana cewa tabbas a cikin wannan shekara ta 2025 wa'annan su ne kyawawa guda 5 wanda suka cinye wannan gasa ta shugaban kyawawa a cikin masana'antar Kano. Jaruma ta farko ita ce Fatima Hussein. Fatima Hussein dalilin da yasa ta samu ɗaukaka a cikin masana'antar Kano, idan ba ku manta ba, shirin fim ɗin labari na shine ya fara haskaka wannan jaruma watakan Fatima Hussein. Fatima Hussein tana da mabiya a Instagram sama da mutum 200,000 a cikin kafarsa ta Instagram. A Twitter tana da mutane sama da 150,000 wanda suke bibiyarta, ma'ana masoyanta, wanda tabbas wanda ta cancanta a bata wannan kyauta ta shugaban kyawu a cikin wannan shekara ta 2025 na farko. Jaruma ta biyu ita ce Farida Abdullahi. Farida Abdullahi sanin kanku jaruma ce yarinya karama kuma jaruma ce mai kwazo wanda ta samu ɗaukaka ne tun a shirin fim ɗin daɗin kowa. Shirin fim ɗin daɗin kowa ya haskaka wannan jaruma haskakawa ta yadda ba ka zato, kamar yadda mutane suka bayyana cewa shin wannan yarinya ya aka ta samu wannan ɗaukaka haka, da kuma yadda ubangiji ya hore mata kyau daidai gwargwado. Jaruma Farida Abdullahi tana da mutane a Instagram sama da mutane 150,000 wanda suke bibiyarta a cikin kafarta ta Instagram, wanda duniya ta shaida tabbas Farida Abdullahi jaruma ce yarinya kuma tsoleliya wanda ubangiji ya hore mata kyau daidai gwargwado. Jaruma ta uku ita ce Firdausi Yahaya. Firdausi Yahaya sanin kanku ne da ita ma shirin fim ɗin labari na ƙayatacce wanda duniya take zancensa, wanda a yanzu haka a cikin social media ma gabaki daya babu shirin fim ɗin da yake jan zaransa a kasuwa ko kuma ce a cikin masana'anta ta YouTube face shirin fim ɗin labari na. Firdausi Yahaya a cikin shirin fim ɗin labari na ta samu ɗaukaka da kuma suna da kuma yanda ubangiji ya hore mata kyau daidai gurgudu. Ita ma kamar yadda Firdausi Yahaya tabbas jaruma ce ita ma wadda tashin farko tun da aka haska ta a cikin fim ɗin labari na mutane suke ta faman sha'awarta da kuma marmarinta da kuma yadda ubangiji ya hore mata kyau daidai gurgudu. Firdausi Yahaya tana da dubbannin mutane a cikin kafarta ta Instagram, wanda wasu suna bayyana cewa tabbas mutanen da suke bibiyarta a cikin kafarta ta Instagram sun kai kimanin mutum 150 har da something. Mutanen da suke bibiyarta kenan a cikin kafarta ta cikin Instagram. Jaruma ta hudu ita ce Ruki Ajebo. Ruki Ajebo ita ma ta samu ɗaukaka ne a cikin wannan shirin labari na mai dogon zango, bisa yadda ita ma take jan zaranta babu babbaka, wanda umma ku manta ba Ruki Ajebo ta ce ta fito a matsayin Amira a cikin wannan shiri da yake jan zaransa a yanzu haka a cikin kafar Kano watakan shirin fim ɗin labari na. Ruki Ajebo tana da dubbanin mutanen da suke bibiyarta a cikin kafarta na Instagram kimanin mutum 80,000 da something. Mutanen da suke bibiyarta kenan wa ma'ana masoyanta a cikin kafarta na cikin Instagram. Jaruma ta biyar ita ce Khadija Mai Numfashi. Khadija Mai Numfashi sanin kanku dai TikTok ne ya haskaka ta, wanda sanin kanku daga lokacin da ta samu ɗaukaka a cikin masana'antar TikTok, daga wannan lokacin ne KB International yake ta faman bibiyarta domin ya sa ta a cikin wani shiri nasa wanda yake kiran shirin fim ɗin watakan ɗan gwamna. Tun daga lokacin da aka sa Khadija Mai Numfashi a cikin wannan fim ɗin na ɗan gwamna, daga wannan lokacin ne Khadija Mai Numfashi take ta faman jan zaranta babu babbaka. To wannan dai su ne jerin jaruman da muka kawo muku wanda suka cancanta, kuma Kano ta sa hannu ta bayyana cewa wannan su ya kamata a ce an bawa kyautukan da za a bawa kyawawan matan Kano a cikin wannan shekara ta 2025.
To masu kallon mu da masu mu dai anan makawo ƙarshen labarin namu, ko dai sai ku bin cikin labari na gaba domin ku ji abin da ke faruwa. Sai dai muna ganin roƙonka cewa dai da idan wannan ya kasance shigarka a cikin wannan kafa ta mai albarka tashar Hausa 24 TV. Ga muna ga mai roƙonka cewa zaka daure ka dangwala mana alamar subscribe da kuma dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun ingantattun ayyukan namu da su da zadar mun dora. Allah ya samu dace.